tarihin wasu lardika kamar su Gozaki, Hauwa, Gyaza, haɗi da lardin Maska. Samba ɗin nan ko kuma in ce Alhaji Sambo ɗa ne a lardin Gyaza. Kuma ɗa ne a lardin Gozaki. Kuma sannan ɗa ne a lardin Fauwa. To ina ba ku labari dukkan lardunan nan guda 4 da kuka ji. To su ne suka hada suka zama karaduwa. Allah ma cikin sarawa yake yi su ga an kawo musu da hanyar da su irin su Lawal Abbas su Musa Adamu. Yanzu sai mutum ya zauna magana Allah ya cutu ba gara in faɗi mata ba ko da Allah zai sa a samu nasara. Gaskiya mutuncinka da kimanka ai ya cancanta a ce an soka. Labari dai ya gama ko ina amma kai da tunaninka da karatunka da hankalinka ka ko da ba za ka zo ka turo wani ya zo ya gaya mun mana. Dan su Akil Babai Nak nan kuma bangaren soja ne muna da Bello Labara. Ku nema ku kalla daga mashiryan shirin na AA Movie Talk. Kar ka sa kanka ka bi hanyar da ba za ta ballar da kai ba. Dama ina da kes ɗinki. Ta yi wannan abin ne ɗan kishin wannan yanki na karaɗuwa. San da kake yi kana suna ne a matsayin yar uwarka. To magiya na zo in ji ko aiki ya kawo ni. To wallahi barkaci al'umma yankin karaduwa ba haka suke ba kansu haka yake kuma suna mutunta junansu sannan suna tausayin yan uwansu. To ni da na ba su hakuri amma sun yi hakura. Musulunci fa za mu haɓaka. Babanku yana gida zan yadda ku samu da hawan jini da na ruwa ne? In bar da sakarci ki rasa wanda za ki so sai wannan ba gidajen ba kauye wanda bai san abin da yake yi ba kayan cikin sama wani yake amma ki sai da shi da ke soyayya. Allah ya tabbatar mana da alheri. Wanda ya bada labari Ibrahim Mai Sani, wanda ya tsara labari Mujahid Eskoguna. Tatsuniya ce dan Allah ki dakatar da ita haka. Dan Allah. Abin da yake faruwa tsakanin karaduwa da fesa shi ya kawo wannan. Kun yara matasa wanda suka yi karatu. To shi ya sanya wancan kiran da kake na shekarun baya a sa yara makaranta. Shahararrun 'yan wasa kamar su Kalkuzi na Bodara, watan Abdu Kano, Alhaji Ibrahim Funtuwa, Hauwa Tahir, Ibrahim Mai Sallah, Faisal Dan Amarya, Aminu Rabiu Nas, Garis Bakori, Ibrahim Dan Taska, tare da Mubarak Aranka. Kada ku bari a baku labari. Ba da umarni Aminu AA.